Uranium ya zama garaɓasa a yayin wata hira da tashar talabijin ta tattauna tare da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya a yayin da shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani ya bayyana cewa idan suna so ko gobe a tura musu uranium har ma mu biya kuɗin mota mu kai musu wato a bagas livraison gratuit a yaren turanci. Kai jama'a, wato ba kawai kaya za a ɗauka ba har da livraison gratuit za a kai musu a bagas. Ba a rabu da Abubakar ba in haifi Habu. Jahili matacce ne ko da yana raye. Ayar tambaya a nan ita ce, uranium ya zama kamar kayan kasuwa ne da ake cewa idan ka sayi guda ɗaya za mu kawo maka shi har gida. Masu kallo da dama sun ce wannan magana ta girgiza siyasa, wasu kuma na cewa saƙon ya fito fili, zamanin da ake ɗauka abu ba tare da tambaya ba ya wuce. To amma mu tambaya guda ita ce, idan kaya na da daraja me yasa mai shi zai ce har zai biya a kai mishi? Wannan dai ya ƙara jefa batun albarkatun ƙasar cikin sabon salo, siyasa mai ɗan barkwanci amma ɗauke da cike da saƙo mai nauyi. Idan shugaban ƙasa ya yi magana game da sinadarin uranium kuma ya ba da shawarar jigilar shi da kansa, to me hakan yake nufi? Za ku iya rubuta mana amsa ko kuma manufarsu dangane da wannan lamari na uranium. Wato makamashin ƙare dangi da shi ake yin shi kamar yadda shugaban ya bayyana. Ni ne naku Shuta shugaba uban gwamnati ɗan jarida marar albashi. Ku biyo ni a YouTube wato mai suna Shuta shugaba uban gwamnati.